halittarsa da girma bai zo da san muji ta ba to karan asabu kafi ya fi shi na shelanta. Kainata Allah na girmamawa karimi har ma ya bada shaidar ka kana kan kulkin azimi kuma risalati yake ma sayyidil anami sanan yayi umarni mu'minai su zo su yi ma abban binta anzil mudan san mamudu gairil anami mai iyaye zababbu wa'anda Allah ya fifita ya zama mu gane ba ya kamar dahiri ba ko gurin Allah ba mu kai shi matsayi ba da ya kasance tun ba kage duk halittu ba shugabanmu shine awwalil abidina ne manufata. Dole ne in tafa'i baituka na da maimai gun shugabana wanda rabbu ya bashi komai rahamar halitta abun gadarar musulmai sayyidil awwalina wal akhirina babban dangata. Muni muka dage hannuwar mu muka yo saranda ya shugabanmu wallahi so muke ka shaida mu fa ba ruwanmu babu hannun mutum da a cin mutuncin yayanka al-Mustafa sarkin sabta anzil mudan san mamudu gairil anami mai iyaye zababbu wa'anda Allah ya fifita ya Allah ka sine wajen lajalun gwadon shi a cikin zindikai na tabbata ba kamar shi dan ya ci mutuncin al-Mustafa maji'aran shi dai iyayensa da littafan da ya wallafa dan masiyasa. So nake yawan tambaye ka washe ina uwarka da ubanka har da kakanka shi aljanna suke ne ko a can cikin sarka ka an san wannan kafin ka yau batun kakannin binta. Saidi Abdallah an shaide shi dai kamili shirka ba wallahi ai mumini ne ya za a ce wani banza za ya ce dan wuta ne Allah ka sine wa duk wanda ke kawo ga fahimta anzil mudan san mamudu gairil anami mai iyaye zababbu wa'anda Allah ya fifita sai da Amina ita ce garkuwa ga kowa dan ita ce ta yi foda hadan Larabawa fiyayyen halittun duniya rahama ga kowa maceto a ranar mashar Ahmadu baban binta.
haifan mu aikin mu ne sai